Kai za ka faɗa ruwa fa, dora shi a hanya nan zai bi. Ina kar ka faɗa a hanya. Kuna maza da ku za ku dauke. Je ka mana. Ka je ka nuna mai hanya ba. Waye mata? Nuna mai hanya. Ana miji dan uba. Je ko. Za ka faɗa ruwa fa ana nuna maka hanya. Oh boy. Oh boy. Come. Come now.